Assalamu alaikum al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kowa fatan alkhairi. Kuna ta maganganu, kuna cewa wai ba a san me uwar ta yi wa uban ba. Ko me uwa ta yi wa uba shin ɗanka ba ɗanka ba ne? Ɗanka ba ɗanka ba ne idan uwa ta yi laifi a uba ‘ya'ya sun masa laifi ne? To ‘ya'yan su me suka masa? Idan uwa ta masa laifi ‘ya'ya me suka masa? To ko uwa me ta masa tun da ya haihu da ita ai ya riga da ya makara balle ma ba abin da ta masa. Wallahi in ba ku ji tsoron Allah ba kun daina kazafi a mutane, na rantse da girman Allah, wallahi mutum na rantse da girman Allah zai halaka. Wallahi zai halaka. Ina jin muryan ku ba. To ko kare ka ajiye ba za ka ciyar da shi ba? Yo ko kare ka ajiye idan kana bashi ci da sha da kula, akwai wanda ya isa zo ya taka ka wannan karen yana gurin sai ya nuna masa cewa yanda kake masa amfani shi ma zai maka amfani. Ku yi ta zagi kuna cin mutunci. Ni dai wallahi ƙarya kuke, na rantsi da girman Allah zagin ku ya dame ni, kuma idan dai akan maza ne waɗanda za su haifu da kai su watsar maka da ƴaƴa, yanzu na fara magana kuma da kuke cewa ni ma an bar ni da yara. To baiwar Allah, har yanzu ke akwai abin da baki fahimta ba. Ke ana ce miki ga Annabi Musa, ke kina ga Fir'auna. Ba fa wanda ya goyi bayan wannan mutumin, ba wanda ya goyi bayansa. Amma mu abin da muke nuna miki anan shine ke da kika jagoranci, bari ki ji laifinki, ke da kika jagoranci yaran nan har suka fito suka yi bidiyo suka nuna wa duniya cewa Allah ya tsine wa mahaifinsu, suke farin ciki dan mahaifinsu ya mutu domin ya gudu ya bar su. Laifi yayi laifi, amma wannan laifi da ya aikata, duk wanda ya mutu ko makiyinki ne yau aka ce ya bar duniya, yana da kyau ki masa fatan alkhairi. Sannan kuma akwai abin da har yanzu ke kika kasa fahimta. Wannan rayuwar da kike gani fa akwai asiri fa, ana yi wa mutum tsafi. Akwai abin da ya taɓa faruwa a Bauchi, wani limamin masallaci, akan masallacin aka mar tsafi, aka mar asiri. Tun da ya fita ya ce yana dawowa, sai a Kamaru, sai bayan shekara 8 aka samu wani wanda ya ganshi a Kamaru, har ya je ya yi aure a Kamaru, ya bar 'ya'yan shi kusan 10 a nan Bauchi. A Kamarun ya je ya yi aure ma 'ya'yansa 3, ya manta da rayuwar family na Najeriya na Kamaru. So duk wannan tsafi ne, kuma tsafi ana yi, akwai tsafi, ki fahimce ni. Ɗaya kenan. Kuma in ma ba tsafi ba, a bar shi da Allah sama da abin da ya aikata. Kuma ke ki jagoranci yara ƙanana irin waɗannan, ke ki riga da kin yi aure, ke bazawara ce. Yaran nan 'yan mata ne, ana sa rai za su iya samun mazajen da za su aura. Ke yanzu a tunaninki duk namijin da ya zo zai auri waɗannan, ya ji labari cewa sun fito sun tsine wa mahaifinsu da ya rasu, zai yi tunanin me mahaifin ya aikata? Duk mutumin da zai tsine wa mahaifinsa dan ya mutu, domin ko me ya aikata mar, kai ko kwanciya kika yi babanki ya yanka ki, bai kamata dan ya mutu ki ce Allah ya tsine mar, Allah ya kaza ba. Wannan ba tarbiya bace. Kuma ke kin taba yin aure, bazawara ce ke, su kuma ba su samu majin mayin auren ba. Ke yanzu kasuwar su kike bakantawa. Kin fahimce ni ai. Sannan kuma babban laifinki ki fahimta, ke yanzu wannan abin da yazo ya faru ko okay, da kika jagoranci yaran nan suka shigo social media suka faɗi, suka tsitsine wa mahaifinsu, me ribarki? Kawai tambaya ta, me ribarki na fitowa social media ki wannan abu? Mun sani halin Hausawa ne, wasu Hausawan da yawa wasu suna yin aure su gudu su bar familin su, ba daidai bane. Amma kina tunanin Allah zai kyale su? To mu bar su da Allah da ya halice su mana. Amma ta yaya za ku sa wa ƴaƴa kiyayyar mahaifinsu haka, har su dauki mahaifinsu abokin gaba, wanda ma har ya bar, ko abokin gaban ka ne yau aka ce ya bar duniya, wallahi ni dai ban san wani ba, amma ni ko makiyina ne aka ce yau ya mutu, wallahi tausayinsa zan ji, kuma zan mashi fatan alkhairi. Allah ya sa ya gama da kabarinsa da lahira, zan bar fatan alkhairi. Amma mahaifi ko me ya aikata? Kin fahimci abin da muke magana ba? To ke abin da ake miki magana akai daban, ke kuma maganar da kike yi daban. Babu wanda ya ga daidai akan wannan al'amarin. Mun sani yayi kuskure, don kuskure yayi kuskure. Kin fahimce ni ai. Ke kuma da kika jagorance su suka fito suka yi tsinuwan nan, ke kuma meye result din? Ke kina ganin lada zaki samu? Ke ma din gashi kin ce bazawara ce, kina da yara 3, ba kya sa da yake aure? Duk wanda ya zo neman auren ki wallahi tsoro zai ji.
saboda ga irin ɗabi'unki. So saboda haka za mu gyara da Allah. Idan ɓera ɓarawo ne, daddawa ma tana da wari. Allah ya samu dace.